Waza na ba kaina in ba ke ba a cikin 'yan mata. Waza na ba raina ke ce dai nake kira irgata. Kaunar da nake miki ban yi wa kaina kin riga kin rata. Alhamdulillah, na tabbatar da cewa masoya Umar ‘yan Sharif sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu na waƙarsa mai suna Wazana ba kaina. Da yake wasu daga cikinmu ko kuma na ce wasu daga cikinku sun taɓa jin wannan baitin na waƙarsa mai suna Wazana ba kaina, wasu kuma ba su taɓa ji ba, amma dai na tabbata da cewa kun ji daɗin wannan baitin. Kasance tare da wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV da ka yi mana subscribe, sa'annan kuma ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, kuma ka danna alamar like ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu YouTube channel za su dinga sanar da ku. Mun gode. Kamar yadda kuka sani dai Umar ‘yan Sharif shahararren mawaƙi ne, kuma Umar ‘yan Sharif mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban, kuma Umar ‘yan Sharif mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi na soyayya, kamar yadda ya tsara wannan waƙar ta Wazana ba kaina. Na tabbata da cewa waɗanda suka saurari wannan waƙar tashi ta Wazana ba kaina, na tabbatar da cewa sun ji kalamai iri-iri waɗanda ya yi na soyayya, kuma sun ji kalamai na hikima da fasaha waɗanda ya yi a cikinsu, waɗanda a tun tarihi ne da yake waƙa bai taɓa waƙa wadda ya yi wadda ta burge mutane ba, kuma wadda ta shiga zuciyar mutane, kuma wadda ta ratsa mutane irin wannan waƙar da ya yi. Da Allah ɗan uwa kada ka manta da ke yi mana share ɗin wannan bidiyon musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook. Hakan yana ta ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin ayyukanmu da muke kawo muku a koda yaushe. Sa'annan kuma kada ka manta da ka yi mana subscribe na wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV. Mun gode, sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shirinmu na gaba. Alhamdulillah, na tabbatar da cewa masoya Umar ‘yan Sharif sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu na waƙarsa mai suna Wazana ba kaina. Da yake wasu daga cikinmu ko kuma na ce wasu daga cikinku sun taɓa jin wannan baitin na waƙarsa mai suna Wazana ba kaina, wasu kuma ba su taɓa ji ba, amma dai na tabbata da cewa kun ji daɗin wannan baitin. Kasance tare da wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV da ka yi mana subscribe, sa'annan kuma ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, kuma ka danna alamar like ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu YouTube channel za su dinga sanar da ku. Mun gode. Kamar yadda kuka sani dai Umar ‘yan Sharif shahararren mawaƙi ne, kuma Umar ‘yan Sharif mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban, kuma Umar ‘yan Sharif mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi na soyayya, kamar yadda ya tsara wannan waƙar ta Wazana ba kaina. Na tabbata